yau dai ranar murna ce, yau Hamza ya zama mai gari, yau mun lela sai murna, yau dai Allah ya yarda. Kaga shi mai son al'umma burinsa a zamna lafiya, wurin tattala al'umma kaga Hamza baya raki. Sakafa mu je babanmu mu lela za ka yi miliki, ku biyo mu ku sha labari yau naɗin sarautar Hamza. Na gano abin mamaki manya da yara suna yin murna, har suna faɗa cewa kai Hamza ne ya dace. Yau dai ranar murna ce, yau Hamza ya zama mai gari, yau mun lela sai murna, yau dai Allah ya yarda. Girma duk gari ana ta yabonsa, mu dai mun gode ma Allah kai da ka ba mu gwani mai sa'a. Ga lailatul qadarin kowa yana bukatar ganinsa, babban gari kake Hamza ka ji turmi shadaka, kowa yana ta faɗa wallahi ka dace da sarauta. Mai gari Asmanu Allah ya ji kanka kanmu, kai gugurmaya ta sarauta to Allah saka huta. Mai gari Musa ma shi ma mai garin Girnazan ya zo don taya murna, mai gari Hattar shi ma ya zo taya murna, mai gari Ummat yau ake sarautar tasa. Na ga baki sun zo ai dole in gaishe su, ga Muhammad ya zo shi ma yana taya murna, Isiyaku yana nan shi ma yana taya murna, na hango Sa'idu shi ma yana taya murna, Muhammad shi ma ya zo taya murna, Tayyabu ban manta ka na hango kana yin murna, Alima ya zo shi ma ya zo taya murna. Baran gyaran murya gaida manya na garinmu, Bubakar Firebe ya zo shi ma ya zo taya murna, Alhaji Hashim ya zo shi ma ya zo taya murna, Lamini Kwansaye shi ma yana taya murna, Tahir ma ya zo shi ma yana taya murna. Matasa ai dole in gaida na hango kuna yin murna, Sa'idu Kwatina nan shi ma yana taya murna, Awwal shugaba ya zo shi ma yana taya murna, Yahaya Kwatina nan shi ma yana taya murna, Mai Wadata yana nan shi ma yana taya murna, Awwal dan Hajiya shi ma yana taya murna, Janaidu ma ya zo shi ma yana taya murna. Mun taro lafiya Allah samu watsaye lafiya, kun saurari wannan waƙar daga bakin Umar DJ.